Kitoko Sound. Mune Arewa. It's your boy Jazzy Rose. Mune Arewa. Mune Arewa. Arewa top celebrity. Ku gamma mun wuce titi. Mu dinke da garanti. Arewa top celebrity. Ni da fara na sa sarki Allah, sarkin halittu kalibuna jalla, wanda ya ne umma da abba ba illa, kai din tsira gare shi da Abdullah, wanda shi kadai ya je har fadar Allah, ilahuna yana san shi har ya bai sallah. Guys, babies, duk mutuna Allah, mu bar batun badala mu koma ga Allah. AS tafi yau ina happy sallah, ga mu nan mun fito muna happy sallah. Arewa top celebrity. Ku gamma mun wuce titi. Mu dinke da garanti. Kama mani. Mu da cinye duku duba ba mu yi gudu gabas da yamma har zubi ku san mu ba mu sa ido ku zo mu yanzu bargado jikin mu ne akwai ado mu lallabe sun laka zo mu sa su dinga da gazo mu yadin babu zuba jiki ake sa hoto fa gaban su za mu sa kafa mu sa su dinga yin kofa su gan mu sai su ran kofa ayo ko wale yaro yan mata sun zo ga samarin sun zo sallah sho muka zo izo ki mini indosa yarinya na kosa ba ma da salon wasa yau ne za mu ci gasa ba wuri babu layu mun zarce su ce da mu gayu ba ƙarya bane abin da kama gayu na ba dama sun san harkar girma ina gayu na yan asali ai don ku akwai kwalli wani daɗi sai na kuli da yawan muka zo kalli dole su gan musu bar mu kuma bi musu indosa ku zo nan tun da muna tare za mu ciyo gasa don san ramamman doki bana ba shi bai iya yin wasa. Top celebrities we are the best ko ina mu je mu ne a best kai wait mun muku get if waiting us za a rasa ku yanzu mu fara za mu cinye ku guys din group din namu sun fi naku shi sa mutane suke ta san mu everywhere go suke ta yin mu Arewa top mun cire tuta olgayin mu ba su karanta best group babu irin kai karkaja da mu ko akai makabarta malen sira wanka muke bugata show din sallan muke kashe ta Arewa top babu irin ta all my people ku zo ku ganta domin ita ce the best abinta come and dance ku zo mu kaita tana da kaya ku kwamaso yarinyan ta yi in ka jiyo ta ji abin ta ce musu tinta ni ma me yi sai da na jita sai da na yi ta Arewa top yanzu mu fara all my people sun tsara don ko ina mu je ba mu da tsara don mu ai ba ma yin gadara top celebrities mun musu zarra ai mun musu zarra Arewa top celebrity ku gamma mun wuce titi mu dinke da garanti. Make it, we gonna make it daga Arewa top up to the talk it, shake it, barjari shake it, wannan kiɗan yakan saka hitting. We stop on my hanya me, I'm making no retire. Physically wanna tell you never till you come alive. Another better is the west for me, I hope to be the higher. Ni nake ta basu shi to rabu da yace da shi in banda ma rashin rahoto ya misali ya cika shi. Wakan garin Kano na yau idol da cizo da shi Arewa top celebrity anan Kano mu ne gaba. Arewa top celebrity ku gamma mun wuce titi mu dinke da garanti. Ku gamma mun wuce titi mu dinke da garanti. Ku gamma mun wuce titi mu dinke da garanti.